kunnuwa suna karkatuwa ne su saurari karama ko su ji abin bayanin karama. To jama'a menene karama? Me ya karama? Karama kala uku ce. Akwai karama ta 'yan yara, akwai karama ta matsakaita, wadda ita wannan karama ta matsakaita ita ce karaman manya. Amma Shehu Ibrahim ne ya zo ya gyara wa duniya ya ce na mai shi tsakiya ba ta kai ba har yanzu. Ni na cika muku karama ta uku. Karamar da mutane suke ɗaukan karama yanzu kamar a ce waliyi take sai ka tashi sama. Kun fahimta? Waliyi yake kai addu'a yanzu wani abu ya bayyana. Waliyi kake ka taka ruwa to shi ne za a yi ta faɗa in za mu yi ta faɗa. Irin wa'annan Shehu Tijjani wani ma ya yi bale Shehu Tijjani shi da shugaban waje yana da irin wa'annan karamomi to mu yanzu ba so muke son ma mutane su fahimta ba in ba shi ba sai mu gaya maka har raƙumin gidan Shehu Tijjani na da karama. Ka san lokacin da ya taso daga Abu Sangon ya koma Fas ai a masallaci ya fara zowa da tarkacensa ya aji. Mai gadin masallaci ya ga raƙumma ga tarkace ya ce ma Shehu Tijjani kai malam kana zo muna da raƙumman ka da tarkacenka a masallaci to lalle ka sani ba duk sun kai ɓanna za mu yi ƙaran ka wurin sarkin gari. Shehu Tijjani shiru ya yi bai ce masa komai ba. Mai gadi ya ga yau gobe jibi gata sati ɗaya sati biyu sati uku sati hudu sati biyar wata kaza menene ya ga raƙumi ba ya ci ba ya sha raƙumi ba ya fitsari ba ya kwana mai raƙumi bai ci bai sha bai kwana sai da aka yi wata ɗaya a wata ruwaya wata uku sai mai gadin masallaci ya ce to Abu Rabi'i Sulaiman sarkin lokacin sunan shi Sulaiman Abu Rabi ya ce yana neman manya-manya to ni na ga babba. Yadda ya sallama ma sarki ya ce ranka ya daɗe kai ga neman manya wallahi na ga babba. Saboda da ya zo masallaci na lura watansa uku raƙuminsa bai ci raƙumansa ba su ci ba su sha ba su fitsari ba su kashi shi ma bai ci bai sha bai fitsari bai kashi ba su kwana ba shi kwana. To kai sun Allah wanda ya ba raƙumi ne karama raƙumi ma ya karama ba ne don kai ka tashi sama sai ko Tijjani dabba ma ka ba wannan karama. Kuma abin da yasa muke ce muku ba irin waɗannan karamomi muke son a fahimta ba a yanzu. Annabi na ce mana a hadisi sahihi hadisin Abu Huraira annabi na ce idza sami'tum siyaha diyakati fas'alullaha min fadlihi wa idza sami'tum nahiqal himari fata'awwadu billahi minash shaitani fa innaha ra'at shaytana. Annabi yace in kun ji kukan zakaru suna yace ku roƙi Allah daga fadalarsa ko idza sami'tum siyaha diyakati fas'alullaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan. In kun ga zakaru suna kuka ku roƙi Allah daga baiwarsu sun ga zakara ya ga mala'ika ne sai ya ga mala'ika yake kuka. In kun ka ji jaki na kuka annabi yace ku nemi tsari daga Allah daga shedan ya ga shedani. To na ji in ma wai kashe fi gare ka na ganin gaibu to zakara ma ya ga mala'ika to kai ma dan ka ga mala'ika mukamin zakara mukamin ka to ni kai ana shi na aka wannan waya ta wannan karamomi ana ka ba mu wayan gaban maishe su kamar wani abu mu gaban nan muke so ko uhaddidu adhanan li idraki maqsadi to yace na zo in wasa kwakwale ne su riski abin da na riska menene ya riska shine Muhammadu su ma su riski Muhammadu kun fahimta ko ai na ba annabi ka zan baka samu wata karama komai ba dan uwa kana karama kana kan zauna da annabi ku hira kakan ganshi ko wani lokaci ka so ina karamar da gare ka ina bubbudawan da gare ka to idan kuma wai kai kana da karamar ganin abubuwa miyagu kafin su taho jakin gidanka da aka azama ice ganin shedani yake kai ba ka gani to karamar da ko jaki yana da ita to sai mi dan an ce an ba da labarin wani abu da zai auku Shehu Ibrahim yace ni kafani fi sayril ana aw qadani ila zati la najdun ara aw hadibu wa tashbiya fil asma'i wa dhikri lam ahil hayati ila ba'd ar-rijali abin da nake son matasa wato ina gazaburar da kanmu ne kan mu tsaya
ba wai da an yi matar bisul azkar ba, abubuwan da kuke ganin suna kawo da awarishin gwangwajewa ne, a yi salati da yawa, ruhi ya ɗauki tsalki, ka rinka karɓan ilimi daga Allah. To shi ne za ka ga yanzu da mutum ya yi kaza yana son ƴan mabiyansa ya koma gehe ya ce shi kuɗubi wane ne, gausi wane na wane ne wane, ka gane ko? Duk ba ta nan ake ba, duk hijabai ne wayan. Ka gane? To shi yasa ina faɗakar da ku ne, duk abin da za a yi ka a ruɗe ka da wannan. In dai karamar da jaki yana da ita, zakara na da ita, don ka yi ta sai yi. Ko zuwa kai ka ce muna ka ga mala'ika, ai yanzu ina zaune muka ga Jibril da waje, zan ce zakara ma yana ganin mala'ika. To sai ni. Ai mun ga shaitani wallahi banan nan sai a hankali, wurin can akwai miyagun abubuwa, in ce jakin gidanka ma yana gani. To sai ni. Ka ga abin da jaki bai iya gani. Ka ga abin da zakara bai iya gani. Ka yi abin da shaidan bai iya yi. In ka ce Allah ai malam da kake gani kaza mu ce kai shaidan da kake gani cikin hancin ka ma sai ya shiga ya kwana. Annabi ya ce inna shaytana yajri min al-insani majrad dami. Shaitan yana gudana a mutum kamar yadda ka san jiginin jikinka ko ina yana gudana, haka shaitan ga tasarrufi cikinka.